in tabbata dai lambar nan da ya ce to mijinki ne. Hello? Ina ji da wa nake magana. Min kira nafin din matakka. Subhanallah, dan Allah ku yi hakuri, me zan ba ku sake ta ne? Me zan ba ku sake ta? Okay, to yayi ka mana taliya kwali 7. Za ta isa. To shikenan, da Allah zan ba ku sake ta, dan Allah ku sake ta zan ba ku. Da buhun shinkafa daya. Yo babu mu ta huta can. To a ina zamu haɗu na ba ku? Kai me kuɗi ne? Wallahi tunda me ai wallahi ka karo da kwalin makaroni guda 4. Kiro miliyan 5. Ba kuɗi aka yi kanwarka ta can. Oho, dama tana nema. Na yadda zan bayar amma bana nan. Kana ina ne kai yanzu haka? Wallahi ina ban fayi. Kai dan sanda ne? A'a. Ba dan sanda ba? Soja ne. Soja ne. Soja. What? Subhanallahi. ID Nasir Top TV, ku danna subscribe domin samun ayyukan mu cikin sauki. Mun gode.